Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka. To a yau dai bidiyon da zamu kawo muku shine yadda zaka sauke WhatsApp Omar insha Allah. Zaka zo ne cikin Google Chrome. Wannan ainihin Google Chrome shi zaka shiga. Ko ta browser haka dai duka yana yi. Abinda ake so da in ka zo ciki sai ka yi haka. Ka rubuta Omar WhatsApp. Kana rubuta Omar WhatsApp wannan kaga zai fito ma da wannan fuskar. To inda zaka shiga insha Allah nan gurin zaka shiga. Sai ka tausa shi. Kana tausa shi kaga zai fito ma da wannan fuskar. Sai ka ja ta haka ƙasa. Sai ka ja ƙasa. Kaga ga guda uku nan gunde. Misali yanzu in za mu sauke ɗaya daga cikinsu haka za mu gurin shi za mu tausa sai mu danna shi haka. To kana tausa shi zai fito ma da wannan fuskar. Sai ka ja ƙasa. Sai nan gurin za ka tausa insha Allah. Downloading ɗin nan shi za ka danna. Ya nuno telecharge ga wata waya zai nuno ma oke. To ko oken ka danna zai yi ma wannan telecharge insha Allah. Kaga gashi nan yana zuwa. Misali kaga gashi nan shike sauka nan gun. Kuma in ka jawo nan sama ga nan yana sauka. To a duka nan ne ƙarshen bidiyon namu na yau insha Allah.